الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. haɗuwar mu ta yau makasudin da shi ne ba da shelar cewa daga yau an dawo karatu insha Allah ta'ala. Sannan kuma da waɗansu jawabai da ya kamata a ji daga gare ni da kuma Malam Abdulwahab, ya kamata a ce sun ɗazu ya fara kafin yi, amma ba san hikimar jinkirinsa ba. Yau kamar yadda kuka sani rana ce ta Juma'a 28 ga watan Shawwal, shekara ta 1422 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Yau kuma rana ce ta 11 ga watan 1 shekara ta 2002 miladiya. Lokacin da muke ciki yanzu lokaci ne na ayyuka na addinin musulunci suna fuskantar barazana mai yawan gaske, musamman tun daga hare-haren da aka kai wa Amerika a 11 ga watan Satumba na shekarar bara miladiya. Abu ne da ya samu Amerika wanda ita da kanta da sauran mutane na duniya ba sa tsammanin yiwuwar haka ga ƙasa irin Amerika, wadda take ganin tana da tsaro mai ƙarfin gaske, tana da cibiyoyi na leƙen asiri da za su iya gano mai shirin kullalliya tun kafin ya kai ga cimma nasara. Akwai ƙungiyar leƙen asiri ta CIA, akwai ƙungiyar bincike dangane da manya-manyan laifuka ta FBI, da dai sauran cibiyoyi ko masu zaman kansu ko na gwamnati waɗanda suke bin diddigin dukkan wata kullalliya da za a shirya wa ita kanta Amerika a cikin gida ko a wajenta. Kuma sai ya kasance harin da aka kai musu, duk da cewa ɓangare biyu aka fuskanta, ɓangaren tattalin arziki da kuma ɓangaren tsaro. Ɓangaren tattalin arziki ta yadda aka rusa wannan cibiya ta kasuwanci ta duniya mai manya-manyan tagwayen gini guda biyu waɗanda su ne ramzul hadara, wato wata alama babba ta ci gaban Amerika, aka kai su ƙasa, wanda aka yi hasaran kuɗaɗe waɗanda ba za su iya ƙididdigowa ba. Ɓangare na biyu, sashin da aka kai wa hari a Pentagon, wato ma'aikatar tsaro ta tarayya ta Amerika. Kai harin ke da wuya, kafin ka ce mai sai ya kasance musulmi ake tuhuma da harin. Kuma duba da abin da ya faru na wani hari na ta'addanci a 'yan shekarun baya kaɗan wanda aka kai a garin Oklahoma, wanda aka yi hasarar rayuka masu yawan gaske, kuma aka tuhumci musulmi da wannan ta'addanci. Wannan abu ya sa harin wannan na 11 ga watan Satumba na faruwa, sai ya kasance dukkan kungiyoyi na musulunci da ɗaiɗaikun musulmi da ƙasashe suna ta ƙoƙarin yi wa Amerika jaje da ya mata ta'aziyyar rashin da ta yi
na adadin mutanen da sun tasan ma 7,000 bayan adadin biliyoyin daloli waɗanda har yanzu ba a gama lissafin su ba, bayan karya alkadarin Amerika da ta nemi ta nuna wa duniya ita wani ɗan ƙaramin Allah ne da yake da kudura da irada ya fa'alu ma ya sha, aka kunyata ta idan duniya. To wannan kariya da musulmi suka yi ta biyo kansu a daidaiku da ƙungiyoyi da gwamnatoci ba don komai ba ne ba, sai dai irin abin da ya faru a waɗancan shekaru an tuhumce su da shi, an zarge su da shi. Kuma kar ku manta a wancan hari wanda aka zargi musulmi da shi aka kama waɗansu aka ɗaɗɗaure, sai bayan abin ya faru an ci mutuncin waɗansu, sannan wanda ya kai harin ya fito ɗan Amerika ne kuma Kirista ne kuma ba da alaƙa da musulunci. Aka kunyata. Don saboda haka abinda muke so jama'a su fahimta, kila Amerikawa suna da kuduri komin kankantarsa na abin da suke yi na zargin duk wanda suka zarga, domin lokacin da aka yi maka dukan da baka tsammanin za a yi maka shi, aka yi maka kayi irin wanda baka tsammanin za a yi maka shi, aka yi maka wata mummunar hasara, ba kowa ne ke da zuciya ko juriyar bi a hankali ba. Ƙarshen ta sai mutum ya yi tasarrufi irin na rashin hankali, tasarrufi irin na wanda girman musiba ya jiki ya tsimoce zuciyarsa ta makance, duk wanda ya ga wani alamu sai ce kai ne, idan an zuma ya ga wannan ya ce kai ne, in an zuma ya ga wannan ya ce kai ne. Shi ne abin da Amerika suka ma'aikata. To amma tasirin abin shi ne tasirin da ita Amerika suke da shi a kan gwamnatocin kasashen na yadda jira suke Amerika sai kowace irin fassara wanda kowane irin matsayi ya sa ta yi wannan fassara, ko kuma su maimaita irin fassarar kansa. Fassara mutum da yadda Amerika ta fassara shi, fassara wata aƙida da yadda Amerika ta fassara ta, fassara wata manufa ta siyasa ko ta addini, fassara irin ta Amerika. Wato da yanzu a duniya yayi ake na Amerikanci a siyasance, a aƙidance, ila har a addinance, domin irin yadda Amerika take son ta yi define din Islam menene musulunci, ta yi definition ɗinsa ta'arifinsa, wannan ta'arifin ake so a mu'amalanci mutane da shi yau a duniya. Ko da musulunci kake idan ya saba wa yadda Amerika ta yi ta'arifin musulunci, to kai nafin ya zama na dabu, ta'arifin Amerika shine na gari, kuma shine ta'arifin da ya kamata ya zama karɓaɓɓe a duniya. To wannan kusa ya kamata mu fahimta ko mu san cewa muna cikin lokaci na fitina, domin ana fitinan al'ummar musulmi a ko'ina a duniya a yau. Dubbai da suke ɗaurewa a Amerika waɗanda zargi ake yi a kansu amma an tsare su, yau kuma da kwana 90 wani na daura an raba shi da iyalinsa, waɗansu an kuntata musu, waɗansu an kore su daga aiki. Haka ake a nan ba da sauran waɗansu ƙasashe na duniya, musamman da Turai. Bayan da Amerika da Ingila duk suna da dokokinsu waɗanda suke mu'amalantar mai laifi ko wanda ake zargi da laifi da wani uslubi ko cikin layi karkashin dokarsu da ke nuna cewa
annal muttahama bari'un hatta tasbuta idanatu, wato wanda ake zargi ko tuhuma a asalin dokar su warakakke ne har sai dalili ya nuna ruwa da tsakinsa cikin laifin da aka zargi. A asalin in an ce barawo ne kai, to a kundin dokoki na Amerika da Ingila ƙarya ake kai ba barawo ba ne har sai an gabatar da kwakwaran dalilin da nuna kai barawo. Ya an ce ɗan ta'adda ne kai, ƙarya aka maka kai ba ɗan ta'adda ba ne har sai an kawo kwakwaran dalilin da nuna kai ɗan ta'adda ne. Ya an ce kai kaza ne, duk abin da za a zarge ka da shi ƙarya ake maka, haka dokar ta nuna. Amma a yau harin da aka kawo Amerika 11 ga watan Satumba ya sa waɗannan dokokin yanzu an musu gyaran fuska a Ingila. Yanzu ma'aikata na tsaro na iya kawo mutum su tsare shi kwana 40, kwana 50 ko kwana nan sai ga dama akan zargi da ba su da tabbas akan yayi laifin ko bai ba. Duk an yi wannan domin a samu dama ta sulhuta wa musulmi da musulmi. Su kaga ake wannan ba kalamar su suna bace. To wannan fitinar Ubangiji ta Allah ya jarrabo waɗanda suke kafin mu da irin ta ko da take ka. Ubangiji ta Allah ce alif lam mim a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna allazina min qablihim fala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. A hasiban nasu an yutraku, shin mutane suna tsammanin za a kyale su an yaqulu amanna kawai dan sun ce mun yi imani wa hum la yuftanun, ba za a jarrabe su ba. Wa laqad fatanna allazina min qablihim, hakika mun jarrabo waɗanda suke kafin su. Wala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu, da sannan Allah zai bayyana da waɗanda suke da gaskiya cikin imanin su. Wala ya'lamanna al-kadhibin, da sannan Allah zai bayyana da waɗanda suke makaryata cikin imanin su. Ake an jarrabu na da kafin mu, ha kuma ma za a jarrabe mu. Kisar ashabul ukhdud wadda ta tabbata cikin ingantattun hadisai ba ta nesa da ku. Mutanen da aka kama su saboda imaninsu, aka haka rami babba, aka kunna wuta a ciki, shugabannin gari suka taru aka girke musu manya-manyan kujeru suka zauna, a kan idan su ake kama masu imanin nan ɗaya bayan ɗaya aka jefa mutum cikin ramin da wuta na ce har ya mutu. Hadisi ya zo da bayanin su filla ayoyin suratul buruj sun ba da bayanin su a dunkule. Kutla ashabul ukhdud annar zatil waqud idhum alaiha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid alladhi lahu mulku as-samawati wal ard wallahu ala kulli shay'in shahid. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. Ubangiji ce halaka ta tabbata akan ashabul ukhdud, su waɗanda suka yi rami din, suka yi manya-manyan ramuka domin su kunna wuta a ciki, annar za su roƙo suka hura wuta ma abuciyar kunnuwa, idhum alaiha qu'ud, yayin da su da suka umarni da kunna wuta din da hura ta da jefa mutane a ciki suna zaune a gefanta akan manyan kujeru da aka gince musu suna kallo. Wa hum ala ma yaf'aluna, su din dangane da abin da suke aikatawa bil mu'minina gaba da mummunai shahidun rakihun, suna zaune suna kallo. To kaga wannan wani abu ne da ya faru a tarihi a baya. Dan ya faru a yau ba zai zama abin mamaki ba. Wala qad fatanna allazina min qablihim fala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibin. Kuma kuna sanar da hadisin Khabbab ibn al-Arat wanda ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ala tad'u lana ala tastanfiru lana, manzon Allah kai dinnan in ka addu'a karba yake, ba za ka roka mana Allah ba,
ba za ka nema mana taimako ba ga kafirai suna muna azaba muna kan gaskiya amma sun tsane mu suna wahalar da mu. Lokacin da yake wannan magana manzon Allah ya tayar da kai da wani bargo a jikin ɗakin Ka'aba sai tashi zaune yake ba shi bayanin cewa cikin waɗanda suke kafin mutum zai kasance za a kamo shi don ya yi imani a ɗora zarto a kan tsakiyar kansa a rinka yankawa har sai an raba shi gida biyu, sannan a zo da matsayi na ƙarfe irin wanda ake taje gashin dabba da shi, gashin tumaki din nan a rinka fusgar jikin mutum tsakanin tsokar jikinsa da ƙashinsa a soka a fincika a zare ta nan wurin, amma hakan baya raba mutum da addininsa. yace wallahi la yutimmanna Allahu hadha al-amra hatta yasira ar-rakib min Sana'a ila Hadramaut la yakhsha ahadan illa Allah wa dhiba ala ghanami. yace wallahi Allah zai cika wannan al'amari na addinin musulunci har ya kasance matafi yayi tafiya tun daga garin Sana'a har ya zuwa Hadramaut baya jin tsoron kowa akan titi sai dai tsoron kada kura a sai ubangijinsa sai dai tsoron kada kura ta cinye masa dabbarsa. walakinnakum qaumun tastajilun, sai dai ku mutanen da kuke gaggawa. haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa wa Khabbab ibn Arat Allah ya kare da gare shi. to a ce wannan lokaci ne na fitina, babban abin da ake bukata a wurin mutum tabbatuwa akan aqida akan manufa ta addini. kuma fitina kowace iri za a fitina mutum, dan adam yana da janibi biyu, yana da janibul khawf yana da janibul raja. waɗannan filin abu guda biyu haka suke tare da dan adam tun lokacin haihuwarsa har lokacin mutuwarsa. ya khaf wa yarju, yana tsoro yana kuma fatan samu. haka dan adam a ɗabi'antansa tun yana jariri har ya fara rarrafe har ya girma har ya zama saurayi har ya zama babban mutum har ya zama dattijo a haka yake. sai dai nau'ikan irin abin da yake so lokacin da yake yaro ba su ne nau'ikan irin abin da yake so ba bayan ya girma. nau'ikan abin da yake jin tsoro lokacin da yake yaro ba su ne nau'ikan abin da yake jin tsoro bayan ya girma. amma ka sani cewa tsoron yana nan kuma so din yana nan tattare da adam. da yana yaro yana jin tsoron duhu, yana jin tsoron kara, ko ya zo ni bakon kara tsoron aiki, yana jin tsoron bakuwar fuska saboda ko ta namiji wanda bai taba ganin ba ta gida ɗaya ba, ko ya mika masa hannu sai makale ba ya da dauke, in yace dole sai ya dace sai yaro ya kusa da kuka saboda me tsoro. to bayan ya girma kuma waɗannan ababen da yake jin tsoro na yaro kuma suna canjawa. yanzu nau'in abin da yake jin tsoro a halin samartaka daban da abin da yake jin tsoro a da. bayan ya fara haihuwa ya zama magidanci, nau'in ababen da yake jin tsoro daban da abin da yake jin tsoro a da. haka lokacin da yake yaro yana so, yana son dariya, yana son wasa, yana son ya ganshi akan cinyar mahaifiyarsa a tsakankanin hakarkarinta tana tallafa da shi, yana son kaza yana son kaza yana son kaza. bayan ya girma fa yanzu babu ruwan shi da cinyar mahaifiyarsa, yana son cakuɗuwa da abokanai, yana son sinima, yana son filin kwallo, yana son video game, yana son wasan sunoka, yana son kaza, ko yana son karatun Qur'ani ko qiyamul layli ko qira'ar Qur'ani. ya danganci me yake so, ya danganci me yake jin tsoro. haka dan adam yake bainal khawf wal raja, bayan da iya ne a ɗabi'anta ka Allah ya yi. to tun da dan adam yana da wannan janibin guda biyu, dukkan wanda yake son ya canja ya fitini dan adam zai lura cikin waɗannan janibin wanne ya fi ƙarfi. akwai wanda in ka biyo masa ta fuskar kuɗi
ba za ka iya fitinarsa ba. In ka bi masa ta hanyar mace ba za ka iya fitinarsa ba, ta hanyar mukami ba za ka iya fitinarsa ba. Amma in ka bi masa ta hanyar duka da ɗauri da kisa, barazana da kisa, mai yiwa sai ka fitine shi. Akwai kuma wanda in za ka bi ta hanyar duka da ɗauri da zagi da meye ba za ka iya canza shi ba. Amma in ka bi masa ta hanyar kwaɗaitarwa sai ka fitine shi. Haka ɗan adam yake da ɓangare guda biyu. Na taɓa ganin wani ɗan kwaya, amma a lokacin baya cikin kwaya din, an dai kama shi da laifin yana fataucin tabar wiwi. Za a shiga da shi police station na Fage. Yan sanda ana kama shi da ƙarfi, shiga ita ne kusa tura da ƙarfi. Nan gidan fa ina da gado, ko an mutu sai an bani ragona a ciki. Ma'ana baya ne, baya jin tsoro. Yanzu nan sa shi a kan ba zai sa shi na shan kabar wani. Kai shi gidan maza su sun sa shi na shan. Kamata ya abu ta hanyar daban. Inda akwai malaman ilmin nan da suke magance matsalolin ɗan adam, a lura ta wata hanyar zaga magance. Kaga haka ake bi mu dan adam, ko a fitine shi da samu ko a fitine shi da rashi, kowace fitina ce, kowace fitina ce. To so ake duk yadda aka fitine ka ga tsaya akan manufarka. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. Allah ba zai kyale mummune ba dan kawai sun yi da'awar imani, har sai ya jarrabe su ta hanyar jarrabawa za a bayyanar da nagari daga wanda yake bara gurbi ba nagari ba. Allah ba zai kyale ku sai an jarrabe ku dan a bayyanar da wani. Saboda haka babban abin da ake so tsayuwa akan mabda, akan manufa. Kuma a nan cikin gida, Najeriya ɗaya ce daga cikin kowace ƙasa daga cikin ƙasashe na duniya. Tasiri na waɗansu manufofi na waje na iya shigowa cikin ta irin yadda sa iya shiga waɗansu ƙasashe na duniya. Inda mu ma bil adama ne yadda sauran suke bil adama, ba mu iya zare kanmu daga ciki. To amma sai dai wayayyu daga cikin mutane, sawa'un a matsayinsu na ɗaiɗaiku ko a matsayinsu na gwamnatoci ko a matsayin jama'a a dunkule ita kanta al'umma. Wayayyar al'umma ita ce wadda take da tsare-tsarenta nata na kanta ba tare da tasirantuwa da wani abu na waje ba. Ba su iya yiwuwa ka gudanar da kanka kai kaɗai ba tare da ka tutanyi da wani a waje ba. Amma abin da ke zuwa a waje iri biyu ne. Akwai mai amfani, akwai marar amfani. Sai ka ɗauki mai amfanin da zai amfane ka a duniyarka, ba zai cutar da kai a addininka ba, kai aiki da shi. Sai ka watsar da marar amfanin da ba zai amfane ka ba a duniya, ba zai amfane ka ba a addini. Ko akwai amfani na duniya da cutar ma mai yawa cutar addini, sai ka watsar da shi gefe guda. Duk al'umma da ta zama haka a matsayin na al'umma, jama'ar da suka zama haka a matsayin su na jama'a, mutumin da ya zama haka a matsayin su na shi kadai, to shi ne mutum mai cikakken yanci a duniya, kuma shi ne mutum wayayye dan birni, kuma shi ne mutum da ya san ya kamata. Amma mutumin da zai dauka duk abin da ake yayin sa a duniya in ya kunno kai cikin kasarsa baya iya bambancewa, farko ma dai baya da rariya da za ta tace masa mai kyau da mara kyau, baya da tunanin da zai bambance tsakanin amfani ko rashin amfanin abu. Shi ake yayi a duniya kawai zai dauka yayi, kila sai ya daɗe yana yi ya gano abin baya da amfani ko bayan ya faɗa cikin wata illa. To wannan shine ake kira mutumin da bai waye ba,
sawa'un mutum ne a matsayin su ne kadai ko al'umma a matsayin su na al'umma. Daga cikin abin da turawa suke so su yi amfani da shi a irin wannan dama shi ne mamaye kasashen mu, amma mu ne suke so mu ba su dama su mamaye. Duk irin yadda turawa suka bayyana kaunar mu a sarari a zahiri ta hanyar waɗansu taimako da za su ba mu lokacin da muke cikin wahala ko cutar kwalara ko cutar kurkunu ko dundumi ko dukan wata matsala, waɗansu ƙungiyoyin su zo su ba mu taimako. A gaskiya wannan ba shi ne mizani na cewa suna kaunar mu ba. Su a wurinsu da makami da ake amfani da shi a wurin yaƙi da alkama ko garin fulawa da za a raba ko ƙwayoyin magani da za a raba a wuraren da ake matsala, dukkan su sunansu makami na cimma wata manufa ta siyasa ko ta addini. Akwai lokacin da makami ne zai sa a ci wannan manufar sai a amfani da shi. Akwai lokacin da adadin kilo kaza ne na alkama zai sa a cimma nasarar sai a amfani da ita. Akwai lokacin da kwayar magani ce ko waɗansu wato adadi na allurai da za a raba wa mutane zai sa a cimma nasara sai a amfani da wannan. Kuma yana daga cikin manufarsu da suka ɗauka a yanzu shine duk inda za ka cimma nasara ta hanyar ba da alkama ko daloli ko rance, to ba matsayi ba wani dalili na cewa sai ka yi amfani da makami kafin ka ci nasara, domin sun yarda yaƙi kamar kasu. In dai ka zuba jari naira 100,000 kace karɓar sabon gari, yadda kake fatan samun naira 10,000 ko 20 su hau kai, akwai yiwuwar ka fata naira 10,000 ko 20,000 kuma. To sun san a yaƙi a kowannan, don rabuwar wanda kake yaƙi da shi. Duk ƙarfinka ba ka iya cewa shi ko ba zai cutar da kai ba ta fuska din, tun da yaƙi ɗan yaudara ne. To sun san da haka, su ko ba sa son hasarar rai ko guda ɗaya ne. Inda za su yi amfani da makami sama da alkama ko garin fulawa ko ƙwayar magani, su yin amfani da waɗannan sun su ɗauki makami, shi ne in ba sojojin su bane za su rike makami, ku za su ba makaman su kashe kanku, ku kashe kanku. To wannan sun yadda yin amfani da makami ta fi cin nasara sama da kowace. Da haka suka rusa Somaliya, haka sa yake na cikin gida, da haka suka rusa Liberia, da haka suke rusa Sierra Leone, da haka suka kashe Burundi, da haka suka kashe Rwanda, da haka suka kashe Congo, Kinshasa, da haka suke son su ragargaza, su yagalgada wato ainihin Sudan tsakanin kudancinta da arewacinta, da haka suka lalata kasashe da dama, kuma suke son su yi amfani da wannan don lalata da wargaza aniyar Najeriya. Za ka yi mamaki ko a Liberia ko a Congo Kinshasa ko Burundi ko Rwanda, ka nemi kilo na alkama da kuɗinka ba za ka samu ba, amma harsashi ko nawa kake so za ka samu, bindiga ko wace iri ce kuma za ka samu. Yaron da idan hancin takalminsa ya tsinke bai san yadda zai yi dantse ba, yaro ɗan shekara 9, ɗan shekara 10, ɗan shekara 12 zai iya sarrafa maka kowace irin bindiga a duniya, tun daga yar kalma pistol har zuwa Kalashnikov har ya zuwa Machinga, yaro zai iya sarrafa ta. Yaro ɗan shekara 9 hancin takalmin ba zai iya gyara ba. To yaya aka yi ba a fataran makamai a dukkan inda ake yaƙi, amma ake fatarar abinci? Ta a rasa alkama da fulawa da shinkafa da madara, amma ba a rasa bulat da bindiga ba. Daga ina ta zo kuma bindigogin da bulat ɗin ba a nan ƙasar da ake yakin aka yi su ba. Duk wani abu ne da shugabanni ya kamata su tambaye kansu a kai. Muna faɗin wannan magana don
mutum shugabannin mu tunani akan matsalolin da suke fuskantar mu. Wani lokaci siyasa takan mantar da mu wani abin da ya kamata a ce mun yi, kuma yana daga cikin kasawar shugabanninmu idan ba na tare da kai a jam'iyyar siyasa, to wannan na nufin babu wani alkhairi tattare da ni da kai za ka karu da shi har sai lokacin da na dawo na yi barranta daga jam'iyyar siyasa ta na dawo cikin taka. Wannan kuskure ne kuma rashin wayewa ne. Yana daga cikin kasawar waɗansu daga cikin shugabanninmu idan muka yi saɓani ni da shugabana akan abu biyu ko uku, to kada mun yi ittifaki akan abu 97 ko da 8, to ba zai yarda da ni ba a matsayin in ba shi shawara ko in taimake shi ko ya karɓo ni bayani na da zai taimake shi har sai lokacin da na yarda ne masa biyayya cikin abu ɗaya ko biyu ko uku nan da muka yi sabani. Wannan kuma kuskure kuma rashin wayewa ne. Duk wanda ya gina haka a cikin rayuwa ma to ya wahalar da kansa. Ga misali da kusa, za a haife ku a gida kuna da yayye ko kanne, uwa ɗaya uba ɗaya kuke, amma ba ku yi ittifaqi a cikin kowane abu na rayuwa. Kuna tare a cikin waɗansu al'amura amma kuma kun saba a waɗansu da yawa. Ga matarka da za ta biya ta zai ka ɗauko ta daga gidansu ka kawo ta gidanka, ka siyar da ita ka ba ta sutura ka kula da magani da meye nata, amma ba ka tarayya da kai a cikin dukkanin manufofinka. Akwai abin da kawai kaza take maka. To yaya ƴaƴan waɗansu gida kake sai sun yi da kai 100% kan duk abin da ka zo musu da shi, ƴan gidan kuma ba su yarda da kai ba. Akwai adalci? Yaya matan waɗansu kake son su goyi bayan ka 100%, matar ka ta gidan kawa ba ta goyi bayan ka ba 100%, dan kuma da ka haifa bai goyi bayan ka ba 100%, wanka uwa ɗaya uba ɗaya bai goyi bayan ka ba 100%. Wannan shine rikin wayewar mu. Dukkan wanda ya ɗauki rayuwa cewa ba zai mu'amala da mutane ba a sai sun yi da shi 100% ba zai yi ba. Ba za ka mu'amala da kowa ba a duniya, sai dai ka koma dokar daji kai kaɗai ka zo. Amma in cikin bil adam kake baka isa ba sai an saba maka. Yanzu da ya mutu waɗansu shekara 5, waɗansu 6, waɗansu 7, waɗansu 10, waɗansu kafin haka, waɗansu da haka. Amma dole hakuri muke da juna. Dole kuma na in baka haushi ba yadda ka iya. Kai ma wasu na ba ka bani haushi ba. Ni ma ba yadda na iya. To haka rayuwa ce. Daga lokacin da za ka ce ka'idar shi ne ba zan baka haushi ba, ko ne in ce ka'idar shi ne ba za ka bani haushi ba, ko ba zan saba ma ko ba za ka saba min ba, daga lokacin na nemi abin da ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Saboda haka irin waɗannan bayanai da nake yi suna da gajeren zango saboda masu sauraron da su a gabana, amma ba mamaki su dogon zango zuwa wasu saurare masu nisa. Akwai abin da zan faɗa ina da na dab da ni nake, akwai abin da zan faɗa da wani nake yana cin nesa, ɗin da kai nake. Akwai abin da zan faɗa wani ɗauka habbaiti ne, ba habbaiti ba ne, na san za ka faɗa don haka na faɗa, na san za ka fahimta don haka na faɗa. Kuma kila na yi amfani da wani na kusa da ni ba zai fahimta ba sai kai ɗin ne, kai ne za ka fahimta. Kila akwai zaurancen magana da sayan magana, amma dai karshe ɗin dai da kai ne. Idan muka fahimta ka a rayuwa mazanmu da matanmu shugabanninmu da mabiyanmu za mu samu hutu mai yawa. Kar mu ɗauka ka'idar zaman tare shi ne ba za mu saba ba. Za mu saba.
abinda aka ce kar mu yi gaba. Kar mu ɗauka ka'idar zaman tare shi ne sai mun yi ittifaqi 100%. Abinda ake so mu yi ittifaqi a kaso mafi tsoka cikin al'amura. Dan mun yi sabani a waɗansu ɓangaren duka sai mu yi hakurin zama da juna ko mu yi kokarin ya zamu warware sabani ta hanyar tattaunawa. In muna so mu warware sabani kuma kar mu ce a zama ɗaya ne ko a zama biyu. Ni ko da zama 100 ne kai mu kala ɗaya a kai in mun san na 101 ɗin zai haifar da alkhairi. Kar mu kosa da juna, kar mu gajiya da juna. Ba ba abin da ake so kowane ɗaya daga cikin mu yayin da ya saba wa dan uwansa kan fahimtarsa ya zanto ba son zuciya ya bu ba a iyakacin gaskiya tsakaninsu da Allah gane yake wannan shine daidai. To wannan shine ake bukata. Ba wai na saba maka bane dan kawai in cimma wata manufa tawa ko dai in ce wani mai faɗa da kai ya faɗa da kai. Na saba maka ne dan gamsuwa ta da abin da nake kai shine daidai, kai kuma ka saba min dan gamsuwarka da abin da kake kai shine daidai. A tsakanin mu da ni da kai in kowa na yi tsakaninsu da Allah, mutuwar mu akan wannan sabanin ba za su jawo mana fushin Allah ko azabar Allah ba. Amma idan na saba maka dan in more ko dan in ce wani faɗa da kai, ka saba min dan ka more ko dan ka ce wani faɗa da ni, to kai a lokacin nan in ka mutu a wannan yanayi ko ni na mutu a wannan yanayi, mun mutu a cikin wani abin da ba zai jawo mai kiyar dan ubangiji ba. Saboda haka sai mu yi hattara. Mu musulmi duk yadda kafirai za su yi su ci nasara a kanmu zai mutu wahala kamar yadda ta na faɗa muku a masallacin juma'a. Yana da wahala su karan kansu su kaɗai su ci nasara a kanmu. Amma musibar mu ne mu da kanmu mu cutar da kanmu. Ko a amfani da bargurbin cikin mu don a cutar da mu. Kuma Najeriya a matsayin ta Najeriya, gatan Najeriya shine musulmai da suke cikinta. Inda ba musulmai ne a cikin Najeriya ba, kuma inda ba musulmi ne suka fi yawa a Najeriya ba, da yanzu ba mamaki abin da ya faru a Liberia da Sierra Leone da Rwanda da Burundi da Congo Kinshasa da yanzu shi ne ko rufin sai ke faruwa a Najeriya. Musuluncin da ake yi din komin kankantarsa, musulmin duk da rabi al'ada rabi addini ake tafiya a waɗansu ɓangarori, amma koyarwar addinin tana da tasiri ko yaya take wajen rage muggan laifuka da kuma ayyuka na ta'addanci. Wani tsohon janaral na soja wanda da ya karfe shiga ƙungiyar leken asiri ta Rasha KGB sun da kuma KGB na jinko KGB yadda na faɗa da farko. Shi da kansa ya ce a jamhuriyoyi da suka haɗu da suka gina tarayyar Rasha, bincikensu na leken asiri ya nuna musu inda aka fi ko'ina rangwame da karancin ayyukan laifuka su ne ƙasashen da 70 zuwa 80 cikin 100 ɗinsu musulmi ne suka mamaye su. Ko da a tsohon tarayyar Rasha. Yace da suka yi bincike, yace sai ya nuna musu cewa koyarwar addinin musulunci ce ta sa aka samu wannan rangwamen ayyukan laifi. Yace amma ku kar ku manta ni ba musulmi bane ba. Wallahi haka ya faɗa. Yace kar a manta ku ba musulmi bane. Yace amma bincike ne wanda yayi kuma ya gaskiyarsa ba ya da iya dole sai ya faɗa. Yace an hakika ba abin da zai dace da zamanin yau irin shari'ar musulunci. Yace kawai illa iyaka inda ke zafi a gyaggyara ta. Kaji yana faɗan tunani irin nasu. Inda ke zafi a ɗan gyaggyara ta. Yace amma kowane tsari da muke ci da shi a duniya yace mun ga kasawarsa. Yace ita ko har yanzu mu kasawarta ba.
sai dai mu ce mun ga wani abin da bai dace da zamanin yau ba. Yace kuma shari'ar musulunci ce take da faɗi na karɓar kowane irin sabon abu da zai zo, tana da fassara da ta bayar da dama a yi musu. Amma sauran tsare-tsare suna tsara abin da suna lura da abin da ya faru jiya don su shata me zai faru yau, amma ba sa iya hasashe kan gobe da jibi. Ka duba da inda ake wannan rigimar, duk inda ake wannan rigimar ta cikin gida yakin ba sa na kamar a mutu yaki ce yaki cinyewa. Sai ka samu inda kafirai ne suka fi yawa a shi. Su Burundi din, su Rwanda din, su Liberia da aka yi da inda ake yi. Guda ɗaya ne inda za ka ce akwai musulmi da yawa shine Somalia. Wannan kuma an shigar da wani abu daban wanda yanzu ba lokacin faɗin sa bane ba. Sai kawo Somalia ta samu kanta a halin da suke. Amma abin da nake so an kai gare shi, musulmai a Najeriya su ne gatan Najeriya na zaman ta kasa guda ɗaya. A yau idan ka ce za ka zare musulmai daga Najeriya, to ina ne zai zama Najeriya? Domin tun daga Jaba idan ka taho misali sauko daga Jaba din har ka dangana da Kwangwalam a nan arewa, ko ka dangana da Banki a nan gabas, ko da su Illela a yamma maso arewa, da su ina ne duk da za ka dangana wuri ne inda idan ka haɗa ka takuɗa dai musulmai ɗin ne ke ɗaukan 85 zuwa 90 cikin ɗari. Daga gama idan ka fita Ilorin ka dangana kuma har Lagos, in dai baka ba musulmi 60 zuwa 65 cikin ɗari ba, to za ka ce ana tare 50-50. To ba da yadda za a yi ko ka ba arna kenan wajen gaba ɗaya. A kudu maso yamma kenan, Yoruba land gaba ɗaya. To idan ka ɗauki kuma sauran kasashen su kuma na gabas sun kuma, nan ma da akwai musulmi a sassa a can da can. To sai ka mai da ina zama Najeriya. In ka cire musulmai gaba ɗaya, sai ka mayar da ina ya zama Najeriya kuma. Babu inda zaka zama Najeriya. Kaddara ka ce to kai za ka bi majority ne na kowane yare. Hausa musulmai ne, Fulani musulmai ne, Kanuri musulmai ne, majority na Yoruba musulmai ne. To amma majority na Igbo Kirista ne, wane ne Kirista ne. To sai ka ce duk yaren da suke majority din su musulmi ne, yankin su sai zanto musulunci, yaren da suke majority din su arna ne sai zanto yankin su ne kuma su ne Najeriya. Waɗannan su kuma an kore su. Misali, tsammanin ka kasar Inyamurai za su zauna lafiya su da mutanen Kalaba? A yau a ware kasa a ce an ba su kaɗai, wallahi ba za su zauna lafiya ba. Gasan su ne mu dai musulmai ɗin muke wa kasar gata. Ba zai yiwu ba. To a ce muna da kima a kasar in mun rike kimar mu da mutuncin mu da darajar mu. Ko muna da yadda za mu mamaye kasar in yi mu amfani da damar da Allah ya ba mu. Damammaki daban-daban. Damammaki na mulki, damammaki na siyasa. Mu ne ba muke da tasirin waɗansu ababai tun daga riga har menene. Iyayenmu mu musulmi a nan kasar. Bature ya same su da riga babba da jamfa da rawani da takalmi, duk komai ba da bature bane bai zo ya zama iyayenmu. Kafin ya zo suna da shi musulunci ya ba su. Amma yawanci waɗannan yarukan da suke maguzanci bature ya zo sa su Kirista, tsarara ya same su daga su sai ganye sai ya ba su riga. Mu kuma abin da bature ya faɗa mana ya sami mu da tufafi, ya sami mu muna mulki da shugabanninmu, ba shi ne zai koya mana mulki ba. Su ko wancan ya same su ba su da shugabanni sai koya musu da ake mulki.
kuma tasirin me yake bin waɗancan. Yanzu cikin arnan ƙasar nan da suka yi mulki a lokacin musamman da irin daga lokacin Abacha zuwa lokacin Babangida zuwa lokacin Abacha kun san an samu manyan arna. A tsammanin kotuwa suka fi shahara a cikin ministocin Babangida ƙaton arni da ya fi shahara. Kun zama ba 'yan Najeriya ba ne. To, a lokacin Babangida shi ne wa? Cikin da ya ruwa akwai Damkar Bali, wanda ya mai ministan tsaro, akwai John Tagaya, wanda ya ministan harkokin cikin gida. To, a lokacin Abacha ko wani babban arnin ne lalle kan jami'a hukumi kan ai babban arnin ne kan kowa ya san wannan ya yi siya a kasar nan. To, jami'a tun nan yanzu fa wai shi ne sardaunan lantan. Da ya haɗa jami'a da sardauna. Ita sarautar sardaunan ko matsayin sardaunan ko kambi ko title na sardaunan na wane ne, amma yana ganin ba zai kima ba sai ya rasa ya ci a kasan sardaunan yanzu kala-kala a ko'ina akwai da Kano ne da ina ne amma dai ga original one guda ɗaya ne shi ne gambi tamfari na mazi uban yan boko Allah ya kasa da gafara amma duk sauran fotosar ba su gawa fotosar abinda wannan ke nunawa tasirinmu tambos na zo haka sarautar suke kan suna har suna da wani mamaki sai da mutu a kan kujera ko babu wasu ko mutum baya riga amma ga tsakiya sun bai amfanin tsakiya babu riga ka san daga nan ne mutanen mu suka je suka koya bambot cewa ga yadda ake riga ga yadda ake rawani ga yadda ake zama ga yadda ake fadanci da akwai lalacewar da mutanen mu dan su suka zo fadawa bambot dan su nuna masa yadda ake sarauta dan mutanen da suke zero mu da muke da tasiri a kansu ba su ne suke da minna a kanmu ba to dukkan waɗannan damammaki ta fuskar siyasa, ta fuskar shugabanci, ta fuskar albarkatu da Allah ya bamu a yankin mu, damammakin da in mun yi amfani da su yadda ya kamata. To za mu canza karifa ta Najeriya, karifa, amma sun Najeriya sai mun canza shi. Ba ma yin amfani da damar sai da ta dace. Ita ce mu kasa, musibar mu ita ce a tsakaninmu da juna. Abin da ke nuna mana musibar mu ita ce a tsakaninmu da juna. Yanzu family din Abacha Obasanjo ya kama ya tsare ga waɗansu daga cikin jami'ai ko mukarraban gwamnatin Abacha musamman shugaban dogarawan Abacha Al-Mustapha, Major Al-Mustapha da suwanen ne zargin su ake yi kan abin da aka yi ko da yake Abdulsalam ne ya tsare sai bayar da su gado ga Obasanjo shi kuma ya ci gaba da tsare su yau kusan shekara 3 suna tsare akwai wata takarda da waɗansu yan wasu ke wani analysis haɗawa tsakanin su waɗannan su Muhammad Abacha da su Major Al-Mustapha da sauransu da aka tsare da kuma nan gefe ɗaya yan OPC su fashi wasu Gani Adam a gefe guda nan gefe guda waɗannan dogarawan Abacha da iyalin gidansa zargi ne ake musu na sun yi kisan kai ba a gabatar da hujja a kai ba zargi ake yi waɗannan yan abubuwa kwamfam 100% sun yi kisan kai a can ana zargin jihohin Lagos da Ogun da Ondo da Osun da Oyo da waye duk gwamnonin ADC ne suna tare da waɗannan mutanen su gani a
ta yi bisa dari ba da baya. Babu mutum ɗaya da yake san sunan mutanen a nan bangaren arewa. Duk lokacin da ake rikicin su ko lokacin da ake karar su ko an kai su kotu idan an nuno a NTA, duk wanda kake gani cikin waɗanda ma suka samu kuɗi lokacin Abacha din yake zuwa a wurin ya zauna shine wani tsohon minista a Maiduguri din ya yi rasu Kanoma Ali ko an nuna NTA shi za a nuna ya zunga ido ya sabba Allah ba kowa sai wanda mutumin na kaso da shi kuma na hayaniya ya zage-zage su wani lokacin na wadana yana zage-zage wani lokacin na VOA da BBC da hayaniya da sauran su kuma sai wa kuma sai wai jarin galwai Allah ku ji wurin to a nan gurin mu wani irin mutane ne mu babu wani mutum namu da yake waɗannan masu laifi ne ba kar ku manta da aka zo aka yi rikici gwamnatin jihar Kano ta ɗauki kuduri cewa dama ko Allah ya sani kuma jama'a shaida ne mun sayin surutu a kan cewa dan me ake barin dogayen motocin nan da suke zuwa da kasar Inyamurai ba sa shiga cikin tashoshi su ɗauki ko su ajiye fasinja sai sun je cikin sabon gari suna amfani da wannan wajen fatocin kwayoyi suna amfani da wannan wajen shigo da makamai suna amfani da wannan wajen dukkan kowane bala'i da ya shafi Kano amma su shigo garin mu ba za su je cikin su ɗauki fasinja ba ko babu wata lokacin kamman da ta isa karɓar rabe da su har sai sun je cikin sabon gari muka ce wannan cin mutunci ne Kano layin idan ta je za ta ajiye fasinja a kan suna ba ta ma idan Borno Express sun je idan Katsina Transportation Corporation sun je idan Yankari sun je idan Yobe layin sun je idan Gombe layin sun je me ake ba su a can wurin amma za su shigo kasar mu kuma su nuna sun fi karfin doka a kasar mu Kano ta yi doka cewa lallai idan sun zo yanzu sun kajewa a taka ko a bayan gari yan sun karya dokar cikin sabon garin suke zuwa su ɗauka ko su aji amma shi ne ba gwamnan Kano shawara kan harkokin ba addini ba addinai ya ce har maguzanci har komai da komai tunda idan ya ce addini ya fice musulunci kaga abin da ya karanta na bori da bokanci da takiyanci ba zai shiga ciki ba amma idan aka ce da bori da komai kaga da addinai bai ba da shawara kan harkokin addinai da musulunci da maguzanci da yahudanci da kiristanci da bokanci da dukkan wani titi na iya shege lokaci zai ke ba da shawara me yasa bai magana kan waɗannan ba waɗannan inyamurai ba sa barazana ga Kano amma Ja'far ne ke barazana ga Kano duk wani soci a sabon gari bai zama barazana ga Kano ba amma masallacin Usman bin Affan ko masallacin Juma'a Dorewa shi ke barazana ga zaman lafiyar Kano haka ya rubuta takarda ya yi kwafi ɗin takardar zuwa ga gwamna ya yi kwafi zuwa ga commissioner of police director SF chairman na kansu ulama da waye ya rubuta musu kwafi wai hudubar musu sati biyu da ta wuce ta tashin hankali tana barazana ga zaman lafiyar Kano dukkan yan daba da ake da su ba sa zama barazana ga zaman lafiyar Kano dukkan cocin da aka kama waɗansu ma da makamai lokacin da aka yi rikicin Kano na kafin Ramadana duk wannan hayaniya da aka yi da Kano da motoci da aka kama kiristoci sun shigo da motoci da makamai duk ba sa barazana ga zaman lafiyar Kano. Waɗannan mutane guda biyu in wani rikici ya faru a Kano su ne. Da shi wannan ne bai gwamnati shawara impossible kenan da bala DPO duk wani rikici da zai faru a Kano su ne dan sun daura damarar faɗa da addinin musulunci sun daura damarar faɗa da sunnar manzon Allah
mu kuma mun daura kamar kare sunnar manzon Allah shi Bala yana amfani da kasancewa sa dan sanda shi kuma wannan yana amfani da ya fi sun fahimtar mu kowane ɗaya daga cikin mutanen guda biyu yana amfani da damar da ke yake jita shi Bala kasancewa sa dan sanda shi kuma impossible kasancewarsa mai ba da shawara ta fuskar addinai. Lokacin da muke kalubalantar waɗannan mutane, shi Bala bayan muna kalubalantar 'yan sanda ne a jumlatansu gaba ɗaya ba. A cikin 'yan sanda muna da mutanen kirki a sama da ƙasa, da tsakiya da ƙarshen ƙasa. Wanda mun tabbatar musulmai da su masu kishin addinin musulunci kuma nagari ne su masu kaunar lafiya da zaman lafiya kuma ba su da gidajen karuwai kuma ba su da gidajen yan bori kuma ba a bori da su ba yin iska ba ne mun san a cikin yan sanda kawai da yawa wanda su ba a cikin a je ka gaba muna magana da yadda hukumar yan sanda gaba ɗaya ba na ego ɗinka a matsayin su na ɗan bori da shi muke magana lokacin da muke magana da impossible bayan muna magana ba ne ba a matsayin sa na wakilin Tijjaniya a cikin gwamnatin jihar Kano ba in Tijjaniya aka tuntu ba suka bayar da sunansa ba muna magana ne a matsayin sa na wakilin yan bori a cikin gwamnatin jihar Kano boka a cikin gwamnatin jihar Kano ko ba muna magana ba da gwamnatin daga alifinta zuwa yawon muna magana da shi da ofis ɗinsa da yake amfani da shi na ba da shawara da yake mutuncin addinin musulunci don kuma ya ci mutuncin dukkan wanda yake da kishi na shari'a musulunci da wannan muke magana da haka muke kira ga dukkan bangarori guda bangaren gwamnatin yan sanda ya san matakin da zai ɗauka na doka wanda ya dace da bala bangaren mai girma gwamnan jihar Kano ya san matakin da zai ɗauka na doka wanda ya dace da ikoki amma ba za mu bari su yi amfani da wannan damar ta su ba da su mana mutunci mu zuwa mutunci ba zai yi ba sun yi kaɗan ko ciki sama kuma ba su kama sun yi amma muna da lokaci da muka bayar da dama ga waɗanda suke karkashin su na su magance matsalar ta hanyar da suka dace ba mu ce su zalunce su ba amma mun yi mana adalcin su ba mu ce su kama su ba laifi ba su kama su da laifin da ya tabbata na kuma yi musu doka da ta dace da su ba mu aka yi wa gata ba mu ba abin da suka tsare mana ko ba sai sun tsare mana ba amma zaman lafiyan Kano aka yi wa gata mun ko sun zaman lafiyan Kano wajibi ne a kan da ya rataya a karan farko akan mai girma gwamnan jihar Kano wajibi ne da ya rataya akan commissioner of police na jihar Kano wajibi ne da ya rataya a matsayi akan darakta SSS na jihar Kano wajibin su da su wannan ta su kalli wannan yana cikin mu ko baya cikin mu dukkan mutumin da ya kwana a ya tashi a kanmu ko ɗan sanda ko wanda ba ɗan sanda ba farar hula ko ma'aikata lebura ko mai kudi wajibi ne ga gwamnatin jihar Kano ta kare lafiya ta kula da zaman lafiya kuma a gwamnatin demokuraɗiyya dan Allah abin da muke so gwamnati ta je majalisa ta ɗaga wannan mai ba da shawara ta cewa 'yan majalisar jihar Kano
da Allah a ci gaba da shi ko a jefar da shi ba demokarasi ake ba gwamnati ka nemi bayanai har na fa Amerika neman bayanan suke yi kafin su kare su kai wa Afghanistan yaki sai da suka ce ga takardar neman bayanai aka zagaya ta hanyar takarda ta hanyar kwamfuta ta hanyar wane ne wanda yake da ra'ayin yaki sai a yaki wanda yake da ra'ayin ba yaki sai da ra'ayin yaki ba majority na jama'ar Amerika sun yadda a je a kawo Afghanistan hari kafin Amerika ta tafi idan ba shi za a ɗauka haka ne in ba shi za a bayar haka ne in wata matsaya za a ɗauka babba wanda ake jin tsoron mutane na iya bore haka ne to dan Allah gwamnatin jihar Kano ta nemi bayani daga al'ummar jihar Kano birni da kauye da karkara kan a ci gaba da shi ko a ajiye shi bai ba da shawara ta ga wani sakamako za ta samu billahi allazi la ilaha illa huwa na san kashi mai yawa na tsadar gwamnatin jihar Kano da samu billahi allazi daga tafiya da wannan mutumin Allah wannan kuma kashi mai yawa na ƙuri'a da gwamnati za ta rasa a zaɓe ya danganta ka yadda ta tafi da wannan mutumin Allah ko gwamnati su ne kuka ta sani bambancin ba da sauran shi ne za mu faɗa ko me zai bari ba bambancin sauran kuma suna jin tsoron kansu yadda muka ɗauki addini ba wai yayi ba ne ba aqida ce a zuci mun yadda a mutu a kai shi ne muke da mutu a kai ba wai shi ne na zamu janye wannan masala ba wai shi ne ne yayi ba wanda muke ki kawai don kasancewar garinsa ko yaransa ko jam'iyyar siyasa dan haka ne ma mutanen masallacinmu da masallatanmu ko inda suke ba ma kadan da musu jam'iyyar siyasa guda ɗaya muka ce ko jam'iyyar ko ga dama ko me shiga kuma dukkan dan ba ma ce musu sai dan takara kaza za ku zama a'a duk wanda zai muku adalcin rayuwa ya yi muku aiki ya kare zaman lafiyar ku ilimin ku mutuncin ku rayuwar ku kada masa kuri'a sai ba ma hada da wani mutum wani babu da zai tsige mana gaba ko da waɗannan mutane guda biyu da zana ai barnar su ce da fasadun su a cikin kasa ya kai a bayyana sunan su kowa ya san su yanzu ne amma ba fa muna faɗa da fasinar gangan jikin su bane a yau bala ya tuba daga ta'addancin da yake yi da barnar da yake yi a yau impossible ya tuba daga bokanci da sihiri da dabo da rufa'in da yake yi muna tare amma babu yin za a yi bukaunaci mutum ko mun dangantakar mu da ke yana wanda ya take yin kowaye haka wanda ita ce aƙidar mu da ya kamata kowa da yi kuma ka lissafa ma duk da ka lissafa mu ruwanka ne ka ce mana yan ta'adda ka ce mana marasa kunya ka ce mana yan izala ka ce mana yan zulzala a duk abin da za ka faɗa ka ce wannan da ita ce aƙidar duk abin da za ka faɗa abu na ƙarshe a jiya wani dalili ya kai da Kaduna na tattara yan uwa limamai sun yi bitin limamai na juma'a kusan na sama da kashi 70 cikin 100 na limaman masallatan juma'a sun haɗu akan wani mutum daban ba nan gurin musibar kan waɗannan mutanen guda biyu ba to a can gurin kuma wani shi ma daga nan Kano ya tashi da can wani profesa Dahiru Yahaya shi kuma ya je can yana Kaduna Polytechnic shi kuma ya zama dan barandan kungiyar kan
ƙungiyar kiristocin Najeriya. Aikin da yin amfani da matsayinsa da mukaminsa da kasancewarsa profesa da tsatsin lecturer a wannan wuri dukkan wani head of department musulmi kirista sun shirya planin din yadda za a sauke shi a da kirista ya gurbinsa. Kuma mai aiwatar musu da wannan sarkin yakin su shi nan profesa ɗaya yaya. Wannan wai ɗan Kano ne. To jiya masallatan juma'a gaba ɗaya suka taru suka mitin a kan yau ka zo gaba ɗaya za a kuruta shi ne masa albarka. To tazu abubuwan suka yi yawa a masallaci ban faɗa muku shi ba shi da yanzu nake kaza'i amma da zai kamata in faɗa a kan mambari cewa dai kun ji abin da mutane ka zo suka ce. Profesa Ayriya yana cikin da musulunci saboda ka suna roƙon a tsine masa albarka. Ko kuma mu ce don kare cewa kar a ce mun yi ta'ayinin wani mutum mun tsine masa. Ya Ubangiji duk mai kawo addinin musulunci zagon ƙasa duk mai ƙoƙarin cutar da musulmi ko a jami'o'i ko a manyan hajjin tushen sunni ko a cikin gwamnati ko a wajenta ko ɗan sanda ko soja ko wani mai sana'a ta shi kaɗai duk wanda yake ƙoƙarin ya kawo wa addinin musulunci cikas ya cutar da musulmai ya haifar musu da ci baya ya ubangiji ka tsine masa ya ubangiji ka rusa zuriyar gidansa ya ubangiji ka warkata aniyarsa ya ubangiji ka wulakanta shi ya ubangiji mayar da shi iskan darbi ya ubangiji lalata shi kowaye ya jira shi Allah haɗa shi da musiba kan wani bala'i da rashin kwanciyar hankali Allah haɗa masa duk mai cutar da musulmi والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم لم يكن يدعو الجزاجي كل ذكر الجزاجي أي ما تكون حكما أول ثم سيراكم يتبع أول الكتاب وعجين المسلمين أما فرقوا أدوى ذا ما بيشيكي وألا يشبيش شيني فرق shirya an nane aka makalla kuma mu ne mata ba mun ce bai tutar da musulunci ana san za ta zo ka ci gyara yasa ba mu yi ta muna nan a sunna ba mu kaucewa ta barkin sunna ba takfirul muayyan shine ahlus sunna suka hana a nuna wani a tsine masa amma a jumlata cikin taro dukkan wani mai tutar da musulunci Allah tsine masa wannan ko in jaye kuma da ya koma kanku abin da yake akwai kusan ya amana wanda Allah ya daura ma malamin naku ko da suna da tafsir ba za su ba da haƙƙin yadda ya kamata su yi ba suna iya kokarin su ne su maku bayani ko mai iya fahimta abin da Allah ya ba su. Mulahadar da muke yi na tafiyan kamar ranar tafsir za a gani nan ya cika ko wuraren karfuka a gani alhamdulillah ko yawa ta hawa na musulunci. Abin da yake rage mu abu guda uku inda nake so shi malam ko a gaban da zai iya ba da amanar da ya bayar ke shi kan shugaban jisa Allah zai iya bincike shi yayin shi dan Allah ko ba dan Allah ba amma alƙiya bayani yayi abin bari ne kuma da za a iya cewa rayuwar su na cikin haɗin to mu abin da ya sa nake son maku nasiya yayin da na tafi Saudiya shekaru 22 da suka wuce baki ɗaya malamin jami'ar islamiyya 80% ɗan misra ba dan Saudiya ka ga mai shara ko mai koyar ibtidaiya amma tambayi ma Jafar kafin mu ta jami'an nan ba matsar ba za a kirga su 10 ba
an sa su sun yi karatu, an sa su sun zama mutane a shekaru 10 sun zama mutane. Saboda yanzu ka tafi jami'ar wanda suke yanki jami'ar kuma da kasa baki ɗaya na malamai in ka sani. Malam Usani ne ke fara da kansa a cikin kasafin da yake cewa shekaru 20 ne suka wuce ba ka yi sabaka ce sallar tarawih 11 ne a wani karka na mamlaka ya ce kashi 11 da za ta kai kashi da mace Allah saboda jahilci kuma malamin mu da yake koya ma suke mukarama an taba tura su jami'a sun tura su zuwa wani kawai muna nan lokacin muna aiki aka ja ka tara ta ana masu bayani shi malamin ya tashi ke masu bayani yadda ake wankan janaba shi wani ya tashi dattijo ya ce kai ka daina mana rashin kunya muna tare da iyali ka zo kana mana zancen wankan janaba ku kuna da ruwa da kuke lalace shi don na san da yadda miki da ya kace zuba ruwa ciki na baki da ke rashin kunya kamar mangara Allah ya ce manzo Allah ya ce ka daina shiga nishaɗin mu da iyalan mu kuna da ruwa da kuke barna a cikin ne mu wannan abu miki da ya kace mu zuba ruwa cikin baki da malamin ku kai wanda ba wuce shigar 15 fa to amma yanzu ku duba cikin mamlaka in ana neman yan takife na addini da sunna da gugurmaya na rayuwa wanda sun sa Amerika gaba ina ne to abin da yake wahada mu anan fiye da shekaru 20 da aka an samu kawar islamiyya amma illa biyu kuke wahada ko illa shi ga mutum yana son addini ina son karatun amma ba shi da abin da zai ci fakiri ne mutum da zama da ba to baya neman aiki kuma ina zaune shi kuma da karatun shi da tashi ba shi har ma wasu suna sani shi da tafiya shi da doki kuma baya son aiki da zafi duk aikin da zai wuni yana yi da aiki da zai yi ba ga shi nan ya yi kamar abin nan bakin gawai ga ta hajji ga komai amma bara zai karfe shi mafi yawa talibai masu yin kabla hazan lalaci ba ya san aiki ji kuma ba zai iya rike kansa ba ba zai taimaka musulunci ba kuma mutum ɗaya in zama kuma Abdulrahman bin Auf ina iya kare mutuncinsa iya kare addininsa ina iya kare sauran ɗan wansa da dukiya da imani da karatu to amma mu ka lura zaman mu billahi da zaka yi kuka mutanen ba su san aiki kuma ba da karfin dawama akan ilimi lokacin da na fara karatu na abu da man ja fara ga na ga matasa suna son karatu domin wannan taron da aka yi in ba gumbaz ba wanda zai tara wanda ya zama maka haram shi ta malamin mutum zo sun gani da jakalin da ya tashi idan waɗannan yaushe ne suke son addini har kuma ba a ci gaba wallahi ba gumbaz ba wanda zai hada wannan a taron babu shi ne ne shi wani malami ya zo malamin jami'a na kira dan abin da kuka shi kawai zai tara maka wannan al'umman da ku an din ku haka da son abu amma ku rike abin da za ku iya yi mutunci shi ne neman ilimi wallahi ilimi ne amfana shi ne kawai zai fito da mu a cikin wannan bala'in da muke ilimi kuma ilimi ne amfana sama ne ke magana ilimi mai amfana ilmu nafi shi ne abin da yake akwai amma ba samu ilimi ne amfana ba ce ko ya zama kamar yadda bayan Jafar ke maku bayan ko ya zama haka wai kuma haka da suke talibi na minna ma a shi zai tsaro tamboyi ya koyi ka mai koyi ka bai yi saki shi ba Allah na gaban sa ba to ba wannan ilimi muke so ba ilimi ne zaka shirya da al'umma ilimi ne zaka kare mutuncinka da jama'an wallahi kuna da lalaci wajen ilimi kun fi sauraron ilimin da karanta to ina ilimin to wallahi canji mu zai fi sojiya baki ɗaya Afirka ta yamma sai mun zama mutane mushkila mu akwai ɗan mu da ɗan siyasa mu wanda sun dauki wannan addinin wasa ne
tun da wasu karanta tarihi cikin na rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan addini ne ku san cewa tun da Allah ya fito da alhajirin duniyar ba wani mani da ya kai manzo Allah ba kuma ba za ta taɓa samu amma ku san cewa gazwat Uhud da manzo Allah ya hadu da al'ummar kafirai duk irin matsayin da Allah ya bashi a cikin mafarki shi da manzon Allah ya ce ya roki Allah da kuka da awaye da sunaye Allah kyawawa yake roki Allah shi da kinna bakar ya zai kama an ta ce ya manzon Allah Allah ya saurare mu ya karba manzon Allah ina kuka duk da haka ya zai dai ta sau aka yi wannan fashin yaki wannan annabi ne gazwat Uhud aka zo aka kishi masa sahabai guda 70 ina ciki kuma aka fita masa akwarinsa aka fasa masa kai jini na zubar ya ce kaifa yasda qawm shajun nabi'a manzala ne sallallahu alaihi wasallam ya je Khaibar aka ba shi abinci fadu dan da ya wajiya arniya ya doki abinci ya ba manzala ya ci yayin da manzala ya ci kwanciya rashin lafiyar na mutuwa ya ce na Aisha ya ce Aisha kin ga abin da na ci Khaibar ina ji shi har yau abin da ya tafi da manzon Allah lahira wallahi abin da ya tafi da manzon Allah lahira kin Allah da manzon Allah abin da ya kuda da Allah suka yi ma manzon Allah na kan wannan addini manzon Allah ya bar duniya akan fasu da ya kuda suka bai banda abin da zai ci a gidan kai kai wata uku banda abin da za a zo a masa tsoro kai a Jabir ya ce gaba ta hannaka yayi kwana uku wallahi ba ka ci abinci wannan annabi abin da ya ce a cikin wannan hukumar yake ne bar duniya wannan addini muke wasa da shi kaka ka wuce kanka wannan rayuwar manzon Allah har nan da ya bar duniya a sa shi a cikin kaburi da irin waɗannan da manzo Allah ya gani da yunwa da tashi hankali da gazwatul azab da aka kai wani lokaci manzo Allah yana kiyamul layl ya ce wa zai je kuma arnan na fada hujjanna wallahi ba wani sahabin da ya tashi saboda yunwa da tashi hankali da ake shi da ya zai ci gaba zai fata shi ka je ka gani me yake cika ciki wannan addini manzo Allah ya tsaya ina zuwa gida kafin ci wannan kayan sai dan gida zai ci ba karasa ba ganuwa ba san da iyalinsu ba suka je kuma Bani Qurayza suka yi kwana 20 da wani abu wannan addini kuma aka zo aka masa wannan kwazo ya bar duniya ya mutu haka aka zo aka kashe shi na Umar haka shi na ba kai sha wahala shi kuma zai ga yakin a mutanen ahlul lidda kuma aka zo shi na Usman aka kashe shi aka zo aka kashe shi na Ali akan wannan addini ne akan wannan addini Imam Malik aka hana shi da sallan jami'i har ya zo mutu akan wannan addini ne aka sa Imam Ahmad shi kwana takwas ba ya ci ba ya sha an sa masa ansa akan wannan addini ne Ibn Fojo ko hajji bai ci ba nan ina ta fama da mutane to nuna mana wannan addini mu da shi yayin zan fita wurin Allah addini ko za ku ba tantar ba wallahi shi ilimi dan Allah wanda kuke muna kai mu ba ma tuhumar akidan ku amma wallahi ba sai da gaske ba wallahi zamu sha gaba Allah wallahi zamu dai a neman ilimi a kyauta taniya kuma a roki Allah a hada ido bacci a rinka azumi kuma a roki Allah dacewa don jarabawa Allah ta ce in ka lura Afghanistan shekaran su dubu da ya bullaini da tahajjudi amma duk duniya yanzu sun tsara annunsu baki daya ana ta kashe su kamar jaji ba a shigo masa abinci ba a sai masa kayan yaki ga wannan sanyin bala'i suna ciki kuma kowane duniya ya zara bakinsa an kyale su suna mutuwa rantarin mu da muke zancen shari'a a nan shi wani suman ba wazin da ake yi ba wani yaman saman zancen shari'a suka ya ce kai suna kake so idan malamin ke faɗa wallahi rabbul kaba a samu shugaban da za a maka nasiha maka yi shari'a wallahi an maka zaka
wallahi an muka ga duk wanda ya yi shirar Allah wallahi ku da duniya da lafiya Amerika kenan da amalin shi awal ma yajibu annal mukallafi bisa yanzu ta ta kan shi Allah kawai ne sai kun ba rawa ba shi shan kwaya to amma mu muna da kibla mu amma yanzu al'umman duniya suna so mai addini irin na Amerika kuma abin da zai taba yi baki shi da abin da na ji daɗi da Amerika ta aika takarda ta ba Saudiya cewa makarantar Islamiyya jami'ar Islamiyya su suke rushe addini yanzu ne ake gina kulliyar shari'a ya kai nan da sabon titi sai za a gina yanzu kuma za a yi shi yanzu kuma za a addini da suna jin tsoro ne al'umma irin ku sun takura masu ko farbi isa bai zagi usama ne ba ta muna tarkace a nan wai na kana faɗa na sai kai kai shi to haka addinin ko yana da yanci wani soja yau yayi magana ko da ya ritaya wani soja Allah ya sa mu samu sojojin mutuncin haka wallahi mutum nan da Allah ya yi masa kurakura da sabon BBC ke faɗa cewa yanzu akwai wanda aka gaya jami'an sojoji da suke a nan baraki aka je aka rubuta takardar su cewa musulmi za su yi masa hari dan Allah kamar yanzu baraki a nan mu tashi a kai masa hari mu samu ne akwai ƴan uwan musulmi akwai masu kiyamuli akwai masu taimaka musulunci kawai albashi yana wahala ya su mu je mu kashe su dan sauka to amma ba wanda zai kare da wannan jike aka hada India da Pakistan yaki zai haka za a ce fara wani dan koya zai jefa mutum da ya kashe shi a ce to su ji a farko sha za hada yaki to ra ko hukuma su ji tsoron Allah su kare wadannan cikin da yake tashi to laifin akan mu su kare muna jin wazi aiki da shi ya gagara muna jin wazi neman ilimi ya gagara muna jin wazi neman halal ya gagara muna jin wazi muna kyama mu taimaka ƴan wa wannan abun ko manzo Allah bin da ya rahufu rahim shi haka yake da'iman jin kai saukan na fata wannan karatun Allah ya sa albarka ina mamaki ma da ya zo yayi wannan karatu baya jin daɗi ban san abin da ya sa yayi munkuro ya zo da ni na hana shi zuwa kaje mai duk da ta fara da shi lafiya bai fada ba ku bani wallahi ban san abin da zai sa ya zo yi wannan karatun ba to amma shi ya fita ku kuma kuna ciki ya ba da haƙƙin sa to saboda ka ɗan uwa dangi mana mu canja wannan karatun da zamu shi da kun je mun dauki fatra ba mu karatu ba muna sa canja tafiya Allah akbar Allah akbar na tashi ba zan nan wata na zan daina wala zan iya ba na san nafsan wallahi in Kaduna suka bugo mu waya suna cewa dan girman Allah ne ko kar mu hada kai man Jafar ije yi tafsira can za a sa shi kowane irin ko Amerika ne a sa talabijin ya saka yi karatu a shirye suke su yi ban da ƴan Maiduguri da suka zo ban da kuma in a Bauchi kuma to muna nan amma mu nan abu ya zama tashi hankali to haka karatun wani suna wahala wallahi yanzu akwai almajirin mu suna nan akwai wanda na jarabe shi ya zo nan wanzani ne yana neman karatu zai yi na ce ba za a caje kuma yace na yarda zai yanzu zan sai karatu to haka mutane suna fito da goje su zo yi karatu amma mu nan mu yi karatu mu tashi Allah akbar amma ba ma sai mu aiki abin da muke ba da ƴan sanda ne a saka ku shiga ƴan sanda ku shiga sojojin ku shiga ko ina ku shiga cikin siyasa ba ku adawa da dan adam ko waye shi wanda shi da yake Allah shine sunan ba mu ci kowane irin mutum wallahi wanda suke tare da mashugabannin da Allah abuwa mai fi naku mu muna ci Allah shirye su wasu kuma suna jin su kwaci kudin su mu kuma biye suka kai da lalacewa muna cewa Allah shirye su da mu haka suna koyar to aka ni ina jin karatun nan wallahi ban na ja izami ma ja fa bare zan daina karatun ba wallahi da zan daina karatun don mutuncin da muka ga yan mai duk suka yana iya mutunci malami wallahi mun je wannan mutunci ba wai alfahari ba da ya rufe lafiya a can in wasu ka ba labarin da aka control sa na ga munan akwai lokacin da aka kai na asibiti
da na warke kwana tara zan fita aka ba ni takarda na gan 50,000 sai na sake zama sabon zama ba almajirin mu ne shi ka ce na shiga hotel Abuja to irin waɗannan abubuwan da babu da tsarin zama ke kanmu in wadannan wahala duniya ban ce ku kallafa mana wani mu yana abuwa mu ba da kiman ilimi mu mutunta a junanmu kuma malami ba ce ci saraka ba ce mu zama kawo saraka ba kuma mu yi aiki to aikin mu taimakon juna ɗan kasuwa ina taimaka malamin da jarin kuɗinsa mai zaman banza ina da kafin shiga soja in zo an ce a yaki annan da yaki annan dan sandan da ake magana in shiga cikin da ilimi da hankali Gane da matan wasu yi zanga-zanga ina gida shi na gan wani almajin mu na gan shi almajin nan da gaske shi na ga ya cinye fuska tunda malam baya nan ya ce na ji cewa mata zo su yi zanga-zanga na Usman Burhan kuma ina cin ba da shawar ku dakatar da shi ya ce wannan abu ya fi kanta Usman Burhan wani kullum sai ya sale kuma ya jafar baya duniya suka haɗu a can amma iyali na suna ciki iyali ma jafar suna ciki su ne awal ma yake suna gaba amma ba mun ka shirya ba amma sai in gaya maka abu ɗaya ka je ka gaya gwamnati zuwa za a gode masa a nuna masa abin da daidai ne abin taimaka mata a cire da shi takardar haka za ta amma a cikin malama ko wanda ya ce matan sun fita a harbe su ai wannan to bai mamaki ba shi da aka sai aka kanta takardar gwamnati ya gani da ayyau da shi to kun shiga yan sanda ko kun shiga cikin aikin security ku za ku taimake mu da irin wannan taimako don masu kalmomin da ake kai masu ba haka muke da zato ba Allah ubangiji ya fi mana Allah ya kara kiyaye mu Allah ya jika iyaye mu taliban kuma Allah ya kara kiyaye mu Allah kara manta da waɗannan taliban ne suna cikin bala'in sanyi Allah ya shirye mu da su baki Allah ya samu dace barada wannan taliki na wala Abdulhab wanda yake da matukar muhimmanci tun da shi ya taɓo mu ne kan matsalolin mu wato a gaskiya ni ba wai zan ce na gaji ba ne ba amma kusan sai in ji idan zan faɗi waɗansu matsaloli da suka shafe mu kamar ma ba zan iya faɗa ba don sanin kamar faɗin baya da tasiri kawai kusan abin da na ɗauka a cikin akida ta abin da nake ganin shi ne daidai kuma zan iya faɗa kuma na karance shi in faɗe shi kawai in faɗa kar ma in tsaya in kalli mutane sun yi aiki da shi ko ba su yi ba domin in za ka yi ta kallon wannan ranka zai ta ɓaci in ji a nan garin ne tsakani da Allah sabanin waɗansu garuruka mutanen Maiduguri na a gaban ku suka zo nan mutum 120 da wani abu suka kwana a mutuwa sun ɗorayi gaba ɗayansu cikin sauran akwai 'yan majalisar dokoki na jihar cikinsu akwai likitoci daga teaching hospital cikinsu akwai 'yan kasuwa cikinsu akwai kaza amma suka manta da wannan wallahi da rage gida kasa bacci ne kawai a ce waɗannan mutanen sun zo saboda ni cikin 120 da wani abu kuma duk ababen da suka fahimta gwargwadon hali ka faɗa musu za su aiwatar a aiki bari faɗa muku abu zai tatta shekara 3 da suka wuce baya da yi wata faɗakarwa da ke nuna mahimmancin a samu waɗansu 'yan kasuwa ko da ƙananan 'yan kasuwa da za su yi wani asusu na ayyuka na musulunci don aiki iri kaza da iri kaza da iri kaza da iri kaza da iri kaza dukkan su ƙananan 'yan kasuwa ne su kai can sama mala'un ba da suka yi wannan asusu a cikin ƙananan hukumomi 22 ne ko da 3 na jihar Borno bana ba inda ba su tura malami zai yi tafsiri ba da wannan asusun nan duk malamin da zai tafi suka ɗauki nauyin gidansa har zuwan su dawo wata da kayan sallan iyalinsa a nan Kano ya gane yi wannan
yana da wahala wallahi, yana da wahala kwarai da kaɗan daga cikin mu za su yi wannan. Wato abin da yake bani mamaki a Kano, kai baka roƙi mutum na shi ba, in kuma ya ganka da wani abin da bai san ta inda ka samu ba kuma yana jin haushin ka, yana kuma yi maka tambayoyi ya kai ka samu. Shi fa in ya samu ba ka da ikon ka tambaye shi yayi ya samu sai kan. To wannan yana da ban mamaki ko da gaskiya ya rade yana daure mun kai. Ni dai ba na tsammanin wani abu ko na rashin lafiya ko wani matsala wai ya kama ni a Maiduguri wa ce wai na je wuri na biya bil din asibiti sai da aka ba na jin haushi don na biya din, amma a can ina mamakin kokarin su din na biya din. A cikin tafsirin bana lokacin da rufe tafsiri sai da na ambaci waɗansu daga cikin yan uwa likitoci ne musu godiya, cikin sara ko Profesa Buwala wanda shi Kirista ne. Kirista ne, amma abin mamaki kullum da dare sai ya tsaya ya kalli tafsiri kafin ya kwanta bacci a talabijin. Wani lokacin na je asibiti da safe zai ce da jiya ka ce kaza ka ce kaza ka ce kaza. Kuma ya yi aiki ma a kasashen waje, babban mutum ne a aiki irin nasu. Amma abin da yake cewa ba wai sai na zo asibiti ba ina da bukatar duk inda yake buga masa wayan ba da lafiya. Almuhim za ka ko wani nau'i na imanta ko appreciation dangane da abin da kake yi, wanda wannan yana kwarawa shi ne yi din kwarin gwiwa, yana da gata cikin al'ummarsa, yanzu kuma abin da yake mai amfani ne. Kuma wani abu biyu da na ta da muka sa suna da Malam Abdulhab a garuruka da dama za a ga ɗalibai suna cewa suna son su zo su zauna ko a wurina ko Malam Abdulhab ko wani Malam Abdulhab su karatu. To Malam Abdulhab yana da kokari ko da gaske sama da ni. Yana saukar mutane a gidansa, amma ni ba na saukar mutane a gidana. Ka'ida ce wannan, kowa da irin yadda ya ci ka'ida a cikin rayuwarsa. Cewa da ranar da zan sauki mutane a gidana shi ne ranar da nake da inda zan sauke su da wurin kwanan su da ban ɗakin sai da wasu takura mun mugun takura iyali na ba. Kara zuwa na a rufe can wani zai bata can, a soce nan wani zai bata can, ni ba zan yi wannan ba. Amma Abdulhab Allah saka masa da alkhairi yana da wannan. Wani irin ne. Ina da Allah sa na sami yalwar wuri mutum zai wannan. Wannan maganar ta sa wajen su yan uwa a wani gari mutane suna da mamaki ko da gari suka je suka nuna, muka shiga wani gina so gani suka ce wannan yayi maka da take, yayi zama mutum da mata hudu na ce kwarai da gaske zai isa a wadace. Sai kuma suka fito wani makwabcinsa suka nuna mu wani gida mai ɗaki 4 ko 5, kowane ɗaki daban ɗakin. Suka ce yanzu wannan yanzu za a yi zama na ɗalibai zai ci mutum na wajen lissafa Allah kan da zai ci mutum 20, tun da manyan ɗakuna ne bayan ƙanana ba, a wadace zai ci mutum 20. Suka ce to wallahi wannan tsarin da muka taba ji ka faɗa ran nan aure kaza in za ka zo ka zauna a nan gurin ɗaliban su zo daga ko ina ka karantar ka yayi mu za mu ciyar da su a wani gari ne wallahi kuwa. To amma anan ba haka bane ba, san anan ba haka bane ba. Anan idan wani ban ce duka kowa da kowa haka yake ba, amma idan wani ya zo masallaci ya sa banka, ya zo masallaci ya sa kwallon tarki, ganin ya kai malamin yawa karanci zai nuna maka fagashi nan na sa banka ko na sa kwallon tarki, ka gane idan ka ce masa Allah sakar da kai. Idan wani ya yi wani aiki a makaranta so gani yake kai malamin kaɗai yawa isani. Muna da waɗanda suke ɗaiɗaiku masu himma da kwazo, muna fatan Ubangiji ta Allah ya karfafa gwiwar su gaba da yi, amma ba su da yawa ne kaɗan ne.
wallahi wannan shi ke kawo mana cikas a ayyukan da'awa a nan wuri. To amma kowane lokaci mutum na iya yin iyakacin inda zai tsaya. Ba mu fatan a je inda za mu dakata mu ce mun gaji. Amma dai mun san cewa Allah ya ce ya ibadiyar lazina amanu inna ardi wasi'atun fa iyaya fa'budu. Mun san Allah ya ce duk inda kake ka bauta masa. Wannan muna rike da fasaran wannan aya. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Wannan ba da tafiya ban san koyaushe bane ba amma dai ina jin kanshin tafiyar dawa. Koma makaranta kenan. To amma tun daga gobe Asabar har ya zuwa Laraba ko in ce Alhamis bi izinin da gobe Asabar Lahadi Litinin Talata ba kwanaki hudu ba jere dukkan su za mu yi amfani da su ne wajen karanta littafin Riyadus Salihin a Ungogoro insha Allah tun daga gobe Asabar har Talata. Laraba ni da Malam Abdulwahab muna da lacca da zamu gabatar a masallacin Juma'a na Ibn Abbas da ke rijiyar Lemo tsakanin Magariba zuwa Isha'i. Daga Talata din kila kafin Talata na san ranar tafiya ta zan san kuma ƙarin Riyadu Salihin din ko rashin ƙarinsa dan ina son kawai duk kwanakin da suka rage min Riyadu Salihin kadai zan. Hikimar anan gurin shine gidan talabijin na Kaduna na DITV mai zaman kansa suna sa littafin Riyadu Salihin din tun daga inda muka tsaya har zuwa inda muka tsaya. Yanzu sun kure mu ba mu da sabon kaset tunda an dade ba ai karatu ba. Tunda duk mako ana sawa ne. Har akalla idan muka karatu na guda 7 ko guda 8 wannan zai ba da dama a samu daman sawa na wata 2 masu zuwa nan gaba kenan. Balantana in an kai kwanaki 10 kila a samu kwata guda cikakkiya. Shine dalilin da yasa ba zan koma kowane karatu ba sai shi wannan Riyadu Salihina sai tafsirin Juma'a ko da guda ɗaya ne za mu samu biyu in ya kai 2 ku bi hawa ne amma duk ranar da ba Juma'a ba kai tsaye kawai Riyadu Salihina za mu yi a Ungogoro tun daga gobe idan Allah ya kai ina wada gobe to don haka da na yi sanarwa za mu yi ranar Talata shi mu je saboda shi tafiya ne don sa raba hankali shi ku ji can ku yi na Allah ya kaddara tafiya ne shi mu koma Abu Dawud amma Buhari zan mu fara Asabar da ban da wannan Asabar mai zuwa za a fara karatu za su sa amma muka fi sanarwa shi mu isa ki tare da su amma insha Allah Asabar zuwa zan fara karatu amma tun da shi malamin kara raba hankalin ku wani suna zuwa cikin gara a cikin Allah ya samu Allah ya ce kuna ganin muna sunanta muku Allah ya gina aiki muke so aiki abin da ake ba wai muna da shi ko mutum ce da mu Allah ya samu amin قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل